Paris na zo da labari na. Labari irin na soyayya na. Ayo so da ni da baby ta bani madarar so kauna. Na yarje da sanda taiman domin ciki da tsantsar kauna. Ko bani nan ta gaggawaya za ta ce da ni shin wai yaushe za ka zo beri na. Nan take sai na amsa mata karke da mu baby ke ce kaɗai muradin raina. Dan ke ne na canza sunana ko ina na je sunana ki ne ake ta kirana. Macen da za ta zauna a gaba na banganin ta dan ba kamar yake a idona. Za ta faɗa tana daɗi cewa ni da kai amana ne ko ina kana kishi na. Shin me za ya sa na manta da hakan ne sahibina ni ka shige cikin ruhina. Ka zauna inda babu ido ba ka bare hannu babu wanda zai man banna. To ma'ana zuciya ka bi gidi da jijiya kai ni babu inda ba kai kuna. Labarin yana da daɗi in za ka ji ni mai sauraro biyo ni zan zazzana. In ɗauki shekara mai dama da ni da baby na ko da yaushe zancen ƙauna. Har ya kai cikin gari in an gan mu za a ce ga lela da majirin kan ƙauna. An ba mu wata lamba ta yabo a duniyar soto ni da ke kaɗai baby na. Kin zam sarauniya ni sarki cikin garin so dama da ni da ke kai ƙauna. Za a yi kwatance kan so da mu ake yi a cikin gari akan kunne na. Ya zama ba kamar kuke nan a nahiyar so to ni da ke kaɗai baby na. Haka nan muke dare ko rana kullum ni da ita sai mun zauna. Labaran mu za mu dan tattauna kan auren mu ne ku gane nufi na. Sai te magana akan kunne na. Auren mu ya zana jire na. Ni dai ba abin da zai damuna. Mafarkin da ma nake zanne na same ki ne muradin raina. To haka ne muke da baby na ko da yaushe zancen ƙauna.